wayo Allah, wayo Najeriya. Yan arewa muna cikin kwanci, arewa muna cikin kunci, ya Allah kawo sassauci, arewa kisa ya yi wai aboki ya haka ne ya saka cikin nazari, yanzu ban gane maka ba. ni abinda nake nazari ga al'umma a cikin hadari, wayo kisan kai ya zama komai ba. Wayo Allah, rayuwa yau ga mu cikin kwanci, ga babu tsaro, magidanta na da muhimmanci, saboda kuɗi wasu yau sun zaɓi yahudanci. Wai me haka ne shugabanni ba ku yi komai ba. Awal komanda, kawai kamar su da Allah yan banda. Aya, mu riƙe addu'a, dan ƙasa ta Allah zai gyara, da iyo haƙuri, ai a kwana a tashi mu za mu tsira, amma su sani, mu ga Allah ne muka miƙa ƙara, su masu kisan, dole za su mace ko ba su so ba.